Ya za a can mai gari a dinga samun ɗiban ruwa mu ne. Ɗebi ruwa. Ni ɗiban ruwa. Kanan wake ne. Wannan abin ka da ta. Yawwa, ya kawo. Kan ku tausaya wa kowa a garin nan wallahi. Ina za mu tausaya? Ni ma kan ku tausaya mai wallahi. Shi kenan. Har ba karamin haushi na ji ba a ce. Allah ya ji ka Habibu ban. Ya alaga fata. Yawa matasa. Ana ta gudanar da lamari. Ai mu ba zai yi mu sa doka a garin nan a ce a kowane kare. Allah dole sai sun bi. Allah. Harajin Allah sai sun bi. Ai mu tafi tunda suna gudanar da lamarin. Allah wallahi.